Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai saurare barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Masha Allah, yau takaitaccen nasiha tamu akan masu ƙetare ne kan mai sallah. Yanzu wani lokaci ne da zaka ga idan kana yin sallah wani sai kaga wani ya zo ya ma ƙetare ta gabanka. Wato a takaice hadisi na farko an karɓo daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yana sallah a wani gurin da ya kange mutane sai wani ya zo wucewa ta gabansa to ya hana shi, idan ya ƙi hannuwa to ya yaƙe shi ya tunkuɗe shi domin shaiɗani ne. Hadisi na biyu shi ma daga Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku zai yi sallah to ya sanya sitira a gabansa kuma ya motso gare ta, kada ya bar wani ya wuce ta gabansa. Hadisi na uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da ke kansa na zunubi da ya kasance a tsaye 40, hakan shine masa alkhairi akan ya wuce ta gaban mai sallah. Wanda ya rawaito hadisin ya ce ban sani ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin kwana 40 ne ko wata 40 ne ko shekara 40. Ko shakka babu akwai zunubi mai girma akan wanda ya wuce ta gaban mai sallah, sannan akwai ganganci ka bari wani ya wuce ta gabanka